ba sai ka wala da kanka ba ga sai sama zamu ko wannan za ka sama za bro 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 Sound speed action oh wow hankali hankali Zagiya, ta zagiyawa. Kowa tsaya wajen kowa ɗan da yake. Kowa ɗan da yake. Cut! To Allah ya kai mu. Me kwasan silifas? Ka gani? Okay. Go down.